Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MD ɗin Kasaro ma Alhaji Siraje Sidi ya bayyana mana. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MD ɗin Kasaro ma Alhaji Siraje Sidi ya jaddada mana. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MD ɗin Kasaro ma Alhaji Siraje Sidi ya bayyana mana. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MD ɗin Kasaro ma Alhaji Siraje Sidi ya bayyana mana. Allah ne mai yau da gobe wanda ke da halittar duka duniya. Shi ne wanda ya kagi lahira, ilawo gare shi muke ta magiya. Ko yaushe bauta muke masa haƙiƙa, shi ya halitta tagiya. Mai girman matsayi da daraja, muna roƙonka ka taimaka mana. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MD ɗin Kasaro ma Alhaji Siraje Sidi ya bayyana mana. Ya Allah ka ƙara salatuka a gurin abban su Fatima, ɗan Abdullah uban su Zainabu, ma'aiki mai fama da al'umma. Don sane Allahu ya ruwa a can sama ƙasa su rinƙa zo mana. Ɗan Aminatu mai garin maka, hakika mu ya kyautata mana. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MD ɗin Kasaro ma Alhaji Siraje Sidi ya bayyana mana. Dama kowa ya sani ɗayan barewa ba sa kasa yin gudu. Diko Umar shi muke jira ya ja mu mutai domin haye tudu. Za ya zamto gwamna don isar ma'aiki Annabi Ɗaha Amadu. Duk zaki ne na ce muku a nan gaba kuma ya za ya bayyana. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MD ɗin Kasaro ma Alhaji Siraje Sidi ya bayyana mana. Diko Umar raɗa mun sani yana da shirin gyara ga al'umma. Dan ya zaba ya tallafa mana, hakika baya nuna handama. Ya kamata mu ba shi ƙwar'un mu ko a ina ba wata rigima. Shi ne zan zaɓa na ce muku ku daure ko saura ku dangana. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MD ɗin Kasaro ma Alhaji Siraje Sidi ya bayyana mana. Ranar zaɓe mu muke jira ta zo domin kuwa mun yi ɗamara. Domin zaɓar Diko Umaru, maza mata kuma zo mahallara. Na fahimta kare na bebiya to ya ɓata ne sanadin rashin kira. Ida mata na an faɗa mani kabewa ta yi kama da ke guna. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MD ɗin Kasaro ma Alhaji Siraje Sidi ya bayyana mana. Shi ne ɗaya tamkar ya goma za ya raya gari birni da ƙauyuka. Shi ne gamji na faɗa muku da ke jure sara da sassaƙa. Kar ku manta tun sale-sale turmi da taɓarya so suke daka. Dr. Diko ɗaga Umaru yana da aƙidar tallafa mana. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MD ɗin Kasaro ma Alhaji Siraje Sidi ya bayyana mana. Mai ɗamarar yaƙi Diko raɗa na ji ana ce masa fitila. Ya cancanta musallama masa idan ya yi gwamna ba mu wahala. Mai ilimi ne duka ku fahimta mulki baya sa shi shagala. Kewa ba ta iya yin gudu, jaki baya wuce dukuna. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto
ina da abubuwan faɗi gobe na azanni na bayyana muku, duk da na san kun sani sabida ko kun manta in tuna muku. Tabbas inda yayi gwamna Katsinawa baya musguna muku, mai amana Diko Umaru suna linzami da na tuna. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. Dan didin kasaro ma Alhaji Siraje Yazidi ya bayyana mana. In ana yin maganar ruwa a tsaida in an iske malaya, da doko na faɗa muku akwai shi da kyan hali da ainiya. In ya zamto gwamna Katsina maza mata duk za mu shabiya. Jagora ne ɗan gwagwarmaya kana bango ne shi na jingina. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. Dan didin kasaro ma Alhaji Siraje Yazidi ya bayyana mana. Kowa amanna yake masa hakika ba wani wanda ke musu, har manoma duk suna faɗi da take duk ya taimaka musu. Al'umma ne ke faɗin irin abin kirkin da gwagwar ke musu, mai mutunci ne ga al'umma ku gane zaki bayan razana. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. Dan didin kasaro ma Alhaji Siraje Yazidi ya bayyana mana. MD ɗin kasaro mai kira makana ya kuma bayyana mana. Diko Umar ya yi tsarika da dama domin kyautata mana. Kar mu ƙarabe irin su duna su burin su musguna mana. Ga mai himma Diko Umaru a daji zaki bayin gudu. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. Dan didin kasaro ma Alhaji Siraje Yazidi ya bayyana mana. Injiniya Siraje ɗan Yazidi mai hujjoji ne kamar haka. A fagen ilimi ina nufin Allah ya yi masa ɗaukaka. Dama kuma da shi ya dogara ya shaida shi ne ke masa. Baya yin cuta da handama domin ya san Allah ya hana. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. Dan didin kasaro ma Alhaji Siraje Yazidi ya bayyana mana. MD ɗin kasaro mai zuma ana cewa ya zarce mai maɗi. Mai kima ne ga al'umma domin kuwa tuntuni na ji an faɗi. Shi ne DJ mun gani a ƙasa ba labari ba muna faɗi. Tallatin ƙaura na Katsina amanar duk mu masa jinjina. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. Dan didin kasaro ma Alhaji Siraje Yazidi ya bayyana mana. Diko Umar shi ya zama Kano haka MD ya faɗa mana. Baya kyashe Diko Umaru da ya samu sai ya raba mana. In kawai zama gwamnati a Raada tarihi ne zai kafa mana. Ranar zaɓe mu muke jira a APC mun ɗauki hotuna. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. Dan didin kasaro ma Alhaji Siraje Yazidi ya bayyana mana. Dan ne zani takaita baituka kamar dai ban kwana nake muku. Diko Umar da shi nake nufi ku zaɓa na kuma jaddada muku. APC ce jam'iyya ta gaskiya sauran duk sun shiga uku. Alhaji B Idris ina kira ku zo mu bayan Diko Umaru. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. Dan didin kasaro ma Alhaji Siraje Yazidi ya bayyana mana. Kowa ya bi Diko Umaru, ranar zaɓe ma muke jira. Shi ne zai inganta lamura idan ya zamto gwamna Katsina. MJ ɗan kasaro ma Alhaji Siraje Yazidi ya jaddada mana. Kowa ya bi Diko Umaru,